duk wanda Allah ya bashi dukiya daga cikin ku falyasil bihil qaraba to isada zumuncin sa indai Allah ya baka kudi ka taimaki ɗan uwanka annanka yayyanka uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya yayyan babanka annan babanka ɗan uwan babanka abokan babanka duk wanda yake da zumunci tare da kai na jini sayyidina Ali yace to ka sada mushi wannan dukiyar ya numfasa ya bigi kirji a gidanmu akwai mai arziki a zuriyarmu akwai wanda Allah ya horewa walihsin fihi diyafa ya kyautata baƙunta duk wanda ya sauka wajen ka baƙo ya san ya zo gidan mai arziki ya ci abincin da ba irin nashi ya sha abin sha ba irin nashi ba duk wanda ya zo ma baƙo dan gari ko wanda yake waje to ya tabbatar cewa kai haka wal yafukka bihi al'ani wal asiri yace ya kubutar da wanda yake bawa da dan tafarki da miskini da fakiri ya yaye mishi duk damuwarsa in Allah ya baka arziki wal yasbir ala na'iba kuma kai hakuri da dukkan wani abu da Allah ya jarrabu dukiyar ka wannan muryar Dr. Abdulmuttalib Ahmad Trayam kenan limamin masallacin Juma'a na Trayam dake cikin birnin Kano kuma shugaban limamai na jihar Kano.